Hey, hey. Balaji Ramadan. So guys, Balaji Ramadan. Kun kwasa gwamnan Kano ne apa. Balaji Ramadan. Ga kun kwaso ga Bishop Enosa Najeriya sai an Musa. Balaji Ramadan. Guys, Balaji Ramadan. Kun kwasa gwamnan Kano ne apa. Balaji Ramadan. Ga kun kwaso ga Bishop Enosa Najeriya sai an Musa. Balaji Ramadan. Jabari na sako sarki Allah Ubangiji warahina. Balaji Ramadan. Rabbi yo salati gurin sa wannan shugaba guna. Balaji Ramadan. Fatima mai Hassan Husaini shugaba guna. Balaji Ramadan. Mai Aliyu Obir Usman Abubakar Gwanaira. Balaji Ramadan. Alihi sahabbansa sada su wannan farin cikin manzan Allah. Balaji Ramadan. Kwankwasa gwamnan Kano ne ba. Balaji Ramadan. Ga kwankwaso ga Bishop Enosa Najeriya sai an Musa.